Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yau Tijjani Gandu fatan alheri. Ubangiji Allah ya kai shi gida lafiya. Allah kuma ya karɓi ibadar da aka yi. Kwankwasiya muna nan cikin ta ba dare ba rana. Ba mu fara da mu fasa ba. Kuma wannan magana haka take. A yau ma ga wani ɗan gandujiya ya shigo. Shi sa kullun shiga ake cikin Kwankwasiya. Shi sa ba gudu ba ja da baya. Mariya Alizage Jibitin Malida Kwankwasiya Saudi Arabia. Tijjani Gandu ne ma fatan alheri. Allah ya kai ka gida lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, wannan bako da ya zo mana mun yi farin ciki sosai wallahi da zuwan shi. Ubangiji Allah ya san da ya zo mana lafiya ya koma gida lafiya cikin koshin lafiya ya rabbal alamin, ya tadda iyalin shi lafiya. Dukan mu muna farin ciki ga baki daya. Gaskiya ne. Na Zainab Ahmad Jibin Umar Lidan Kwankwasiya Arabiya ina kuma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Tijjani Gandu fatan alheri da fatan Ubangiji Allah ya kai shi gida lafiya. Kamar yadda ya zo mu lafiya, mun zo mun same shi lafiya, mun tare shi lafiya. Allah ya sa kuma ya tafi lafiya. Amin. Kuma Kwankwasiya ba mu fara don mu daina ba. Kuma muna kan shi. Mune wa bako mu Tijjani Gandu barka da zuwa, kuma ga zai koma gida. Allah ubangiji kai shi lafiya. Allah ya sa maka ya ce mu yan Kwankwasiya mu fara da mu daina ba. Yanzu muka sa hannu ma. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya kara haɗa kanmu. Ubangiji Allah ya bar mu akan akidar mu ta Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya taimake shi, ya masa jagoranci, ya tsare shi daga dukkan sharri baki ɗaya da ya kwankwasa duniya baki ɗaya. Mai magana Hajiya Hauwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi wa bakon fatan alkhairi yanda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi da lafiya. Tijjani Gandu yanda yake ba wa Kwankwasiya Saudi Arabia da Kwankwasiya na duk duniya gudunmawa, Allah ubangiji ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya mai dukkan bukatunsa na alkhairi. Kwankwasiya tuwa babu kun fara da mu daina. Assalamu alaikum, ni ce Sado bakon mu da ya zo Tijjani Gandu. Ubangiji Allah ya kai shi da lafiya.